Assalamu alaikum jama'a. Still na sake kawo muku wani sabon bidiyo akan WhatsApp. Na zo da sabon bidiyo ne zan koyar yacce ake zaɓen waɗanda su kalli status ɗinka idan ka ɗaura a WhatsApp. Haka zalika ka cire waɗanda ba su kalli status ɗinka ba a WhatsApp. Shi wannan kusan kowa ma ya sani, haka zalika kusan kowa bai sani ba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin wannan shine zai bani daman ɗora sababbin bidiyo domin ku. Na gode. A yanzu za mu shiga kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba. Da farko dai yayin da ka ɗauki wayanka kamar haka sai ka shiga cikin menunka. Yayin da ka shiga cikin menunka sai ka sauka can ƙasa ka shiga cikin WhatsApp. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, a saman WhatsApp ɗinka daga hannun dama za ga wasu ɗigo guda uku a jere. Yayin da ka shiga cikin wannan ɗigon wani fuska zai buɗe ma. Sai a wannan fuskan za ga a ƙarshen an sa setting. Sai ka shiga cikin wannan setting ɗin. Kana shiga cikin wannan setting ɗin a ƙasan difinka za ga an sa account. Sai ka shiga cikin wannan account ɗin. Kana shiga cikin account ɗin zai buɗe ma wani fuska za ga rubutu. Wajen rubutu guda 6. To wannan na farkon za ka shiga inda aka sa privacy. Kana shiga privacy a ƙasa za ga an sa startus. Sai ka shiga wajen status nan. Kana shiga to gashin za ga kana shiga za ga an sa who can see my status update, ma'ana waye zai kalli status ina wanda na ɗaura. To in ka lura a farko za ga an sa my content, alamu ne wanda suke nuna cewa iya wa'anda suke da nambobin wayanka ko kuma iya wa'anda kake so ko kuma wa'anda suke cin wayanka kowa zai iya kalla. Na biyu kuma my content escape, wannan kuma za ka ware iya waɗanda ba su kalli nambobin status ɗin da ka ɗaura ba kenan. Sai kuma na uku shine only share with. To shi kuma na only share with yana nuna cewa iya waɗanda ka zaɓi su kalli status ɗinka iya su za su kalla. Domin wannan yadda muka amfani duk ko wani zubin idan zan ɗaura status a WhatsApp akwai waɗanda ba na so su kalli status ɗina, sai in je in cire su. Yayin da wannan status ɗin yayi 24 hours zai sauka sai in zo in mai da su. Haka zalika idan kuma ina so in zaɓi wasu 'yan tsirarai daga cikin waɗanda nake chatting da su daga cikin WhatsApp ɗina, sai in je in yi making ɗin number su ɗaya bayan ɗaya saboda su kaɗai nake son buƙata saboda ya danganta daga abin da aka ɗaura status. Yanzu bari in shiga kai tsaye na farko in nuna muku. Na farko dai mun nuna muku my content yana bayani akan cewa kowa wanda kake da number wayansa a cikin wayanka inda ka yi save ɗinsa zai kalli status ɗinka. To na biyu kuma shine my content escape. Kana shiga cikin my content escape sai ka yi makin misali a ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. To kaga wa'annan da na yi makin su ba za su taɓa kallon status ina ba. Yayin da ka yi makin ɗinsu daga nan ƙasa za ga alaman kore an sa good sai ka danna. Kana dannawa alamun cewa to su wa'annan guda 11 ba su taɓa kallon status ɗinka ba ko da ka ɗaura. Sai kuma na uku wato only share. Kana shiga cikin only share shi kuma za ka yi making ne wa'anda iya su kake so kake da buƙatan su kalli status ɗinka. Yanzu misali a ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. To wa'annan guda 11 da na yi making iya su nake so su kalli status ina a cikin kusan nambobin wayan da na yi saving a cikin gaba ɗayan wayana. To iya su na ware wa'anda nake buƙata su kalli status ina. Bayan ka gama sai ka danna wannan alamun good ɗin mai alamun kore. To kaga alamun cewa iya wa'annan su ne za su kalli status ɗinka da ka ɗaura a Facebook ba a na sha'afa a WhatsApp. Bayan ka gama sai ka danna done. Kana danna done shikenan. To in ka lura idan ka kalli wajen status ɗin za ga an sa 11 content select. To alamun cewa iya mutane 11 su ne su kalli status ɗin da na ɗora. Kar ku manta da farko kana shiga cikin status ɗinka daga account sai privacy sai status. Kar ku manta ku danna subscribe
sannan ku danna ɗigon ƙararrawa domin wannan shine zai bani daman ɗora sabon bidiyoyi a gare ku. Mun gode. Wato ainihin ku subribiɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman.